sai wani hadisi yace ma yaqudu qaumun mutane ba za su zauna ba yazkuruna Allah suna ambatan Allah illa haffatuhumul malaika sai malaiku sun rufe su wa gashahumur rahman Allah ya rufe su duka da malaikun wa nazalat alaihimus sakinah su ya sauko musu ko to in ba wa'angan da kuke zage-zage ba yan sufayen ga take sufancin ga na za a samu a yi gungu ana ambatan Allah zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Imam Muslim ya kawo hadisi annabi ya sahabe manzon Allah sun zauna annabi bai sa su ba suna ta ambatan Allah suna cikin masallaci suna ta kiran Allah ba gwada zikirin ba malaika jibril ya tadda annabi sallallahu alaihi wasallam daki ya koro mishi da annabi ya fito suka ga annabi sai suka yi shiru sai annabi yake ma ajlasakum me ya zaunar da ku don ya kamata su doki command from him ko ba ka ba sai suka ce jalasna ya rasulullah nadhkurullah wa nahmada mun zauna ne muna ambatan Allah muna tuna shi muna kiran sunan shi muna yaba mishi annabi ce Allah ka sani do ya ja yake ku min ran su hadda Allah abin da ya zo da ku kenan sai suka ce Allah annabi mun ransa da Allah ma ajlasana illa zaka ba abin da ya haje mun ga sai dai wannan kawai annabi ba wani magana kuma sai annabi ce mastahalaftukum tuhmatan lakum riwaya muslimu